kun san daga cikin wani sharri da ake wa maganin gargajiya wai yawan daci yana da daci yana kashe hanta ko wannan ƙarya ne, ba wai kuskure ba, ƙarya ne. Dalili ko shine jikinka yana buƙatan daci, yana buƙatan zaki, yana buƙatan tsami, yana buƙatan salab. Misali, sa hannunka a nan, in ka danna menene daci, gidan dacin a jikin mutum daga cikin ƙaryan da ake wai yana kashe hanta, to daga cikin manya-manyan magungunan da suke maganin cutan hanta ko da kansa ne akwai masu ɗaci. Ɗacin ma wasu ya isu. Ita gidan ɗacin gallbladder ba almarara tana ɗamfare ne da alkabit da hanta. Ina fata an lura, wannan kawai kamfen ne ake yi saboda a tsoratar da ku bar na asali ku